gagani gagani walelanka na san kiya dia ce kina me amfanin wannan rayuwa ke kullun baki da abu sai tsaftan buri bara ki dinga haddin da tsoron Allah ba Aisha ina zan iya wannan ko dan ba ni na haife ta ba mallam shi yasa kake irin wannan kasuwancin ta ta tafi ki san ir business ji ai Aisha kin san business din namu ya kai duniya kenan kai ba ta mutum kake ba amma shi yasa ka a gaba kina ci na mallama ki fito baro baro sassa to ki fito ki bar kayan da na aji a tsaya ki on kwaji karba to shi kenan yawwa gani kun ce kuna nema na yan albarka ah yawwa to likita na'am abin da yasa na kira ki wannan bayan Allah da kike ji kike gani da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki inga duba ta kina duba min lafiyar ta saboda yanzu halin da take ciki kuma karki ji karki damu da maganar biyan kuɗi ko nawa ne ki mun lissafi zan bayar ni zan bayar ai ba ta da lafiya wannan da ganin ta ba ta da lafiya duba kuma tukanta tintin ne a ciki fanke sai an tire shi ina ba ta tar hadi magunguna su ɗaya su biyu su uku insha Allah za ta koma normal kuma wallahi ai tunda dai zaka biya ai ba matsala za dai ka biya ko nawa ne to zan je in maka list in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata zan rubuto zan baka ka kawo kuɗi in tafi in je in har hado ta samu lafiya kai ma zaka fi jin daɗi ran kai dai ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samu in gane me yake damun ki dan baki da lafiya a dan wannan zancen bai kamata ki yi anan ba dan zai ki gani Allah baki lafiya eh za ta shigo ko nawa ne dai ka ce za ta shigo ko nawa ne eh to a ba wai dan nace ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da ai sai ka ce sa ba kai da gida kai da mai gida eh ko nawa ne dai ko da gane ma ai a kuɗin abin nan a kuɗin haya ka ji ba kawai wannan ran da na ga dama sai in baka to ba da mu kai kaga ni ba matan nan kawai ne ta faɗa maka ne lafiya ta alam da kuɗin nan da zaka dinga bata kwara ka siyo min shawarma da visa dinga ci ina murmurewa shikenan fakat an gama ba dai iya wani kike so ba an gama yanzu bari in je ko dan abu ne mai dan sanyi a kawo miki ki taba ko eh ko ba ki ajiyar wannan kai karki so ke wani ki ka kawo a karki kara wani kuɗi ke mun barna shi eh to ya abin yake abin da yanda yake gaskiya sai dan ci gaba eh wannan saboda haka duk ita mun rayuwa sai hakuri sai addu'a kuma mashi mun yadda mai mai tashi din nan kaga da yana 185 ne yaje kuma 200 dai ta wani masu lokaci za su sai da 500 da 100 da wannan gaskiya ne magana ka ya kamata mu tashi mu yi addu'a Allah ya kinje mu ubangiji Allah ya kawo mana sauki da sauki da mai ya tashi tare ne ma ji an ƙara kuɗin farashi ya anya ya tashi ya ga dole ya jaru mai ya ga mu ƙara kuɗin da mu ƙara farashin kuɗin ai ko ba wannan wani ne na gaba da mu kuma gaskiya ne mai jaru mai ya ƙara kuɗi da mai ya tashi mai ya tashi na komai ya tashi kuma jarum ta kan ma da mai ake amfani da shi da mai zaka hau ma shi ka je hau ma ka fara ka je eh gaskiya ne eh do nan da wannan to amma din din shi ma dole da kana zaka canza mota zaka sai mota ne kuma kullun tana sa mai kamar nan dubu eh ai Allah da zai ta san Allah ko kuma da mu ko zai kawo ma maraka idan an zama manzo Allah to sai Allah ma ka mota da ba ka abin Jalmai din ba ka dai Jalmai mun ƙara farashi yauwa yauwa mun dakiya duk abu shi eh to ya abin yake ba abin yanda yake gaskiya sai dan ci gaba eh wannan saboda haka duk ita mun rayuwa sai hakuri sai addu'a kuma shi mun yadda mai mai tashi din nan kaga da yana 185
dita wani masu mutunci za su faɗi 500 da 100 da wannan gaskiya ne magana ka ya kamata mu tashi mu yi addu'a Allah ya kinge mu ubangiji Allah ya kawo mana sauki da sauki ga mun ya tashi tare mai ma duk an ƙara kuɗin farashi ya anya ya tashiya gaskiya ga dole ya jarumai ya ga mu ƙara kuɗin farashin kuɗin ai ko ba wannan wani ne na ga ƙara kuɗi kuma gaskiya ne mai jarumai ƙara kuɗi ba da mai ya tashi ya tashi na komai ya tashi kuma jarumtakan ma da mai ake amfani a ga mai da ka hauma shi ka dai ka fara ka dai eh gaskiya ne eh dole nan da wannan to amma din din shi ma dole da kana za ka san da mota za ka san mota ne kuma kullun tana sa mai kaman nan dubu eh ai Allah da zai ta san Allah ko kuma da abu ko kuma zai kawo ma mara ta idan har kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya maka mota da baka abin da na ji ji jalmai din maka ne jalmai mun kara farashi yauwa yauwa mun zakiya